ke yanzu haka za mu zuba miki ido a cikin gidan nan kenan kin fi karfin mu ko to wallahi tallahi baki isa ba tunda baki da mutunci ke a cikin gidan nan sai abin da ranki ya ga dama zaki ko na rusa magana ta Safwan din tashi ki tubani ki ji mara kunya abin da ya gaya ma wanda ya koyi larabci ya gama ana Safwan ku taho dama ana duniyar nan dama mutumin ne yana kasan nan ما معنى هذا الكلام؟ يا صفوان يعني عليك من الحياة السودان نعم السودان نعم ana Sudan gaya masa dama shi yana can Sudan yana zaman sa ya manta da mu لأنك ismuhu jamalin هذا الفارس تتركب عليك من البيان الشديد هذا الفارسي اسمه كردو هذا الفارسي اسمه جمل هذا الداري نعم الداري ما شاء الله ويشرب بالشاري والبريد قليلا الشاي كثيرا نعم البريد كثيرا Allah tarki kaji ya ce ba zai baka kaɗan ba ma da yawa na gaya masa ko kaɗan ne ya baka biredi da shayi القرد لا لا هذا اسمه هذا الفارس kwarai da gaske الفارس جائل ابن قردو بهذا الكلام بهذا العرب القرد لا ليس معنا yace da larabci in an ce kirdu baya ma'ana sai biri to ai a can haka aka rada mu suna a can haka aka rada mu suna li'anna abuhu ismuhu bani qirdu بني قرد al-ma'ana qirdu القرد اسمه قردو لا هذا الفارس لا قرد القرد yace la qirdu li'annaka abuhu qirdu itmi ja'ilu ibn qirdu sosai li'anna abu ja'ilu qirdu ismu kwarai da gaske القرد ismu abu ja'ilu qirdu ja'ilu ibn qirdu wazirin sarkin Sudan shi ya rada mun wannan suna da na je can ما معنى ملك الوزير من السودان نعم يقرب هذا الاسم أبو تتركب على جائل urdu أبو يوسف نعم أبو يوسف ya san shi kenan أبو يوسف أبو يوسف kaga da ka koya min larabcin nan da yawa da ban tafi ina yin dadi هذا الوقت lafiya lau القرد مي القرد نعم ما شاء الله اسم هذا الفارسي قرد نعم ما يا شاء الله سبوان. ما شاء الله كيف العمل؟ yace ya aiki لا ya ayyuka ما شاء الله yace al'amalu bil khair walhamdulillah الحمد لله ايه العمل الأهل الحمد لله ايه الحمد لله جمال أنت جمل. أنت جمل ما معنى جمل؟ جمل جمل جمل. ليس جمل جمل. ليس اسمه طيب جمال نعم طيب ابن جمل لأن أبو هذا الفارس الاسم جمل طيب ابن الجمل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ابن القرد الحمد لله الحمد karba لله kure ni kaɗan ya koya min a larabcin na gode to ai kai da ban gabu da kai ba ai ba sai yadda zan magana da bawan Allah nan ni ma wani shayi ya bani nasu na larabawa ba nan sai na jin na jin kai daɗi. rikice amma in ya zo kuma akwai wani shayi in ya haɗa min da ni sai kwake larabcinsa yaya Sudan wa kaifa hayat min al-sudan alayka السودان الحمد لله نعم الحمد لله نعم السودان الحمد لله amma dai an dawo kenan ko كل جماعة السودان الحمد لله ما شاء الله da ka ta gaya maka duk jama'ar sudan alhamdulillah suna cikin ƙoshin lafiya
da kwanciyar hankali. kai alhamdulillah Barakallahu bina wa fika ya kafuwa. Na'am. to madalla madalla شيئكم الله شيئكم Ita الله madalla ma'ana madalla jazakallahu khairan alaika. جزاك الله خير جزاكم الله خيرا كلهم جزاكم الله جزاكم الله خيرا نعم شيئكم الله To, شيئكم bari ku koya ma wani. Barakallahu bina wa fika in za ku rabu da ke. Na gode wa Allah, na gode maka. Rahama Allah ta sauka a gare ka a gare shi. Gaya masa. barakallahu fini Fina fina wa fika. wafika barakallahu fina wafika الحمد لله Kai ka koya kana zuwa ka gaya matarka wannan. barakallahu fina Wafika. wafika Wafika. barakallahu fina wafika Alhamdulillah. alhamdulillah abin da ba wuya A ba wuya. Ba wuya. to zan wuce madalla To madalla. جزاكم الله Ai kaga خير ko ba komai ni ma na dan koya. Ai ina sane na baka ka juya ni ma na juya. Ya kamata ka zaunar da ni ka koya min larabcin nan. Kawai wata ran a ji kunya. Da ƙarfi nake fusgo shi. نعم في هذا داري Na'am. Ka daren nan ko ya daɗe da rasuwa. Ka tambaye shi to nawa? Ma ma'anar dari. داري داري Na'am. نعم نعم الناهي الناهي Annahi نعم. na'am. Dari na'am na'am. نعم Hada dari. هذا الداري Na'am نعم. fahimtu. Fahimtar ce ta so ta bace. Ashe dari gida kenan. نعم نعم الداري زي لأنك هذا الداري شيروكي شيروكي يذهب إلى الدار نعم نعم دليل الجدة دليل أنا بارا koyo ai da ba dan makoyi ba wani ya ƙare na san mun za su riga dariya to da haka ake koyan kalmomi yawa to madalla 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 masha Allah masha Allah to jamilin jidda na'am in nace ma kalas yayi daidai subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zaran mun daura.